Who is the group Zafafa? Who is the group Zafafa? Isah Bunu. Happy Selati, young Bunu. Happy Selati. Who is the group Zafafa? Who is the group? Happy Selati, some kachena zona baku. Who is the group? Voice ta guru pari suna da ilimin su da hankali suke abin su dole ma a san su voice ta guru kun san da ba su kushe kansu ko me suke be da ilahu rabbana ya basu yaran da hankali ka barni dole in fade su sun samu tarbiyya kwarin gare shi mai gidansu kayan jikin su kafka duba babu mai irin su tsaftar jiki kamar jikin wata aka cire su ɗan yare yaran ne halin su ya fi shekarun su voice ta guru zafafa haka ake kiran su voice ta guru Happy Sallah, sun kace na zo na baku. Voice ta guru, kwarai kun samu karbuwa cikin garinku. Kuna da tanadi a zuciya da rayuwarku. Kun samu tarbiyya a gunzan yanu mai gidanku. Suna ta bincike sun kasa yadda za su sanku. Fashion guys irinku babu su cikin garinku. Barka da sallah kun kace na kai wa jama'arku. Ga duk shiwa gabanku ba ku kyan su masu sanku. Hanta jini kuke a dole dole za a barku. Kun samu karbuwa a gunu duka an yabe ku. You are the best king garin a dole in fade ku. Ido yana ganin ku kunnuwa suna ta jin ku. Oh Instagram, Happy Sallah sun kace na zo na baku voice ta guru kwarai kun samu karbuwa cikin garinku da za su samu dama wallahi za su dama domin akwai alama suna shiri da kima komai suna da himma domin kawai su kama ni ban shiri da rama don bana so na zurma kyawun kunu a dama domin ya kara kima kowa ya zo ya kama ku ce da shi ya koma ku kun ka samu girma a inda ake nema zafin karin ku nama ki sanya jiki kirma in za a mai da himma a dole ne a cimma yaran suna da zimma ai dole ne su girma ai dole ne su girma voice ta guru Happy Sallah sun kace na zo na baku voice ta guru kwarai kun samu karbuwa cikin garinku tunda sun kace da ni na zo na gaida yan garin su bana ce da su a domin ku ban tsanar su zahirin su in ka so kawai ka je ka gansu duk ka tabbata haƙi na kai fa ba kamar su su suka fice guru a nahiyar cikin garin su aminta sun biyo ta inda dole ma a san su tunda sun kace da ni na zo na waki alhalin su har da duk shugaban gaban su zakirin su zan kira su in guru duka su sunayen su na a hannu wajibi ne in fade su dole gaisuwa tukun na fara kai wa shugaban su voice ta guru Happy Sallah sun kace na zo na baku voice ta guru kwarai kun samu karbuwa cikin garinku da yana dole ma na fara ambatar sunan ka tunda kai ka zama shugaban su zan fade ka ka iya ka saba abin yana jikinka zai je zai doctor haka aka san ka dole ne a bar ka Gayon cikin star group zafafa zan kira su Subello Casimiro, Abdulrashid Kalejon da Matukur Citizen Mansur Masan Audu Dizen Atiku MTK Audu Baban Zuga da Tasu Uhabu Sumoli da Okasha Benzema Yunusa Ajasu DK Boy star group Happy Sallah sun kace na zo na baku Boy star group kwarai kun samu karbuwa cikin garinku da gaisuwa ga leaders barkan kudu da sallah Isi ya kan busani Captain Nuhu Jamba Jamba Chindo Coach Malam Bello Habu Maza Malam Umar Zayanu Zurojo Yasir Balama Gos Maniru Babangida Enibo Yambono Happy Sallah to you all Boy Star Group Happy Sallah sun kace na zo na baku Boy Star Group kwarai kun samu karbuwa cikin garinku Isah one time